Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na dandalin matasa na wannan mako, wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Fatiskum akan mita 88.1. Kuma kamar kullum, ni Omalijan a Cimugu nake shiryawa kuma nake gabatarwa. Kamar yadda muka sani, matasa su ne ginshikin kowace al'umma. Shirin dandalin matasa na wannan mako zai kawo muku hira da muka yi da wani matashi wadda ke ba da gudunmawarsa ta musamman a ta bangaren raya al'adu da kuma yarerruka da kuma al'amura da suka shafi gargajiya. Sai ku biyo mu cikin shirin. Sunana barista Suleiman Hassan Gimba, ni ne chairman na organizing committee na Yobe Book and Art Festival da muke so mu yi shi a tsakanin 8 zuwa 10 na April insha Allah. To kamar yadda kai mun bayani kace kai ne kake shugabantar wata kungiya ko kuma ce hadaka na musamman wadda suka shirya na adana al'adu. A zaman ka da matashi, menene ya baka ra'ayi ko kuma menene ya baka sha'awa na ganin ka shirya wata shiri da musamman domin adana al'adu na gargajiya? Kusan kowane mutane a duniya suna da tsare-tsare na cikin al'umma da shi yake determining ci gabansu ko kuma rashin ci gaba. So kusan ko ina Afirka akwai abu da ake kiran shi oral tradition, da tarbiyyantarwa da ilimi da ake miƙa su daga zamani zuwa wani zamani da hanyoyin irin su tatsuniya da labari. So lokacin da nake tashi, na tashi da wannan al'adan tatsuniya da yawanci kamar bayan magariba ko bayan isha za mu zauna yara a yi ta tatsuniya a cikinsu. To yanzu a cikin irin tatsuniyoyin su gizo alal misali, akwai tarbiyya da ba sai ka ce ma wa yaro idan kai haka yana da kyau ba, idan kai haka bai da kyau ba. Zai ga abin da gizo ya yi watakila ko koki ga nan sakamakon abin da ya faru, wannan zai zama na kamar darasi ne a yaro, sannan yana zana hoto a kwakwalwan yaro idan yana jin labarin yadda abubuwa yake faruwa. So kusan duk wannan hanyoyi na tarbiyyantar da yara da kuma kawo ci gaba al'umma da aka zo aka haɗu da turawa, rubutu ya shigo, to sai ba a yi kai su nan gaba an mai da su rubutu ba. So yawanci abubuwan sai suka watse gaba daya. So as a result kuma sai ya zamana babu ababen gargajiya da kuma al'adu da zai tarbiyyantar da yara kuma ya kawo ci gaba a al'umma. Don ka lura yawanci kowane ƙasashe da suka ci gaba ko mutane suna dogara da al'adu wajen ci gaba. Yanzu kaga China sun rike al'adunsu ne, shine ya zama musu da is unique, yake propelling ci gabansu. Saudi Arabia, America, duk wannan yanda suke a zamanin da a kansu suka gina hanyar ci gabansu. To mu kuma nan yanzu babu. A wajen tarbiyyantarwa ma za ka ga sai ta hanyar fim shine aka samu source of hanya na tarbiyyantarwa in terms of al'adu. Yau ba to kaga yanzu yawanci wannan akwai, za ka samu Korea, za ka samu India, za ka samu America. So yaro zai dauki abu daban daga wajen yan Korea, ya dauki abu daban daga gun yan India, ya dauki daban daga wajen America. Zai zama na babu hanya daya da idan ka gani zaka ce wannan shine hanyar rayuwar mutanen nan wajen. So shi yasa muka ga ya kamata mu farfado da al'adunmu da kuma hanyoyi na tarbiyyantar da yara da kuma kawo ci gaba a cikin al'umma. So shine muka hada Yobe Book and Art Festival. Zai dawo da akwai abin da ake kira reading culture, don yawanci karatu zaka ga yana wahala. To kuma mutane akwai identity, yadda ake gane mutane. So ana gane su ne da yare, da kayayyakin da suke sakawa, da kuma abincin da suke ci. Yawanci su ne ababe guda uku da ake gane mutane. So Book and Art Festival din muna so mu farfado da su duka. Akwai gasa na dafa abincin gargajiya na duka yarurrukan Yobe. Akwai spoken word performance da kaman ba dai waka ba amma magana ne yawa da yare na yarurrukan da muke da na Yobe. And then kuma akwai kayayyaki na kowane al'ada na Yobe da za a yi display nasu a wajen. And masu designing ma za su iya zuwa su sai da nasu a wajen. To kamar yadda ka yi bayani, akwai yarurruka da dama, ko za ka ɗan lissafa mana yarurrukan da za ka iya tunawa a jihar Yobe? Okay, to akwai Kanuri, akwai Babur, akwai Hausa, akwai Fulani, akwai Bolawa, Gizimawa, Kare-kare, Bade, Gamawa. Dan akwai yare da ma kamar yanzu ya fara bacewa, akwai Gazar da
kusan ya zama extinct. So kuma yawanci duka yarurruka idan aka daina koyar da abubuwan yarurruka ya zama na yara ba su iya ba, tsofi ne kadai suka iya, za a tashi wata ran a ga yaran ya zama kamar skeleton kawai, watan babu shi kenan, babu shi kawai gangan jiki ga munan dai yan yaran nan ga suna, amma kuma ya riga ya tafi da tsofin da suka iya. Su kuma yaran da ba su iya ba ko kuma sun iya amma ba da shi suke communicating da juna ba, so kaga yaran su ba za su samu ba. A generation ɗaya ko biyu haka za ka ga yare babu shi ya bace. To madalla, bayan shi wannan gasar da kuka shirya da kuma ita hidima da za ku yi, wata hanya ne kuke shirin ko kuma kuka tsara na ganin yarurrukan da suke gushewa a nan jihar Yobe an farfado da su? To abin da muna bin shi step by step ne, daki kenan. Yawa daki muke bin shi. So shine muka fara da shi wannan book and art festival. Idan muka zo muka yi shi ya yi raising awareness, ya mutane sun san halin da ake ciki. Watan shine mataki na farko kenan. Shine mataki na farko da muka dauka. To bayan shi muna da wasu tsare-tsare da ba mu riga mun gama shirya su ba, amma a cikin su akwai fido da cikakken tarihi akan kowane yaren da yake Yobe. Muna da marubuta za a fito da shi. To kuma akwai abin da ake kira fellowship. Muna so mu yi fellowship ma yara, so shi muna so mu yi pilot testing ne, mu fara da yara guda 100. To shi fellowship din mai sauraro zai so ya san menene ake nufi da fellowship a Hausance? Yawa to shine wala, amma dai za a zo za a aje su kamar let's say a gida ko a makaranta. Yadda muke so mu tsara shi dama za a yi sati 6. A sati 6 nan kowa za a ware mishi fannin shi. Idan mutum yana so ya zama marubuci ne ko kuma yana so ya zama na spoken word nan zai na yi, ko painting ko kuma yin kaya na gargajiya, za a ba shi wannan training din nan na sati 6. Bayan shi idan aka yi akwai sati 2 kuma da za a hada shi da mentor shine wanda already shi yana yin wannan abu kuma ya kware a fannin. So idan aka kawo mishi yaron zai zama na yaron yana samun kamar inspiration daga rayuwar wannan mentor da shi ma zai na designing nashi. Watan za ku samar mara allon duba kenan wanda zai rinka koyi da shi kenan. Yawa, wanda zai na koyi da shi. So kuma kafin a gama idan mutum marubuci ne sai ya rubuta takarda, yaron kenan. Idan mutum mai zane ne sai ya yi kamar guda 15. Idan mutum mai spoken word nan ne, album ake so ya yi na CD kamar guda shi ma 12 zuwa 15. Mai kaya shi ma sai ya cire da dama na yarurrukan da ake da na maza da na mata kafin sai a cika su shiga cikin al'umma. So daga iya nasarar da muka samu akan wa'annan yara 100 da kuma faduwan da muka samu akan yara 100 shine za mu sake zama sai mu gyara tsarin abin namu ya zamana da ba wannan shekaran ba, wani mai zuwa ma da na nan gaba akwai pool da ake fidda yara da suke yin wannan abubuwan. Yanzu kaman Gombe da ba su da marubuta da yawa, to amma sun yi wani abu makusancin haka. Yanzu a Najeriya gaba ɗaya ma babu wanda ya kai su yara teenagers, das kaman daga matasa daga shekara 12 zuwa 18 da suka, babu wanda ya kai su yawan wannan shekaran marubuta wanda har sun buga littafin su ana sayarwa ana karantawa. To madalla, a baya kai batu akan gushewan yarurruka. Menene ke jawowa gushewan yarurruka? To abin da ya fi janyowa gushewan yare relevance ne. Idan kuma relevance nan a waje guda biyu ne, akwai kasuwanci trade, akwai administration da wajen mulki da civil service. So idan yare ya bace daga wajen, kaga it is not relevant a day to day abun nan na rayuwa. Shi yasa zaka ga yawanci yaran an mai da shi sai dai gulma. Idan baki sun zo ana so a gaya wa yaro abu da kar baki su ji, shine kawai za a yi yaran. Amma kuma in an fitan za a yi ciniki, za a yi kasuwanci, ba za a yi yaran ba. To a hankali wannan yana sa yare ya bace, shine matsalan. Sai kuma da farin zuwan turawa ana yin koyarwa a yare ne, akwai vernacular teaching da ake yi. So kusan kowa za a koyar da shi a yaren shi ne, kuma UNESCO ta ce wannan ma yaro da yana shekara from 0 zuwa 9, daga dai kasa da shekara 9 shine best
hanyar koya mishi abu, saboda in ya ɗauka ba zai manta ba a yaren da aka haife shi ne. To amma in ka zo kana koya mishi turanci kuma kana koya mishi wani abu daban, wajen ɗaukan ana samun matsala sosai. So daga baya aka zo babu community school, yawanci dama da community school ne. Idan an zo waje inda yarurruka da yawa akan ɗauki wanda ya fi girma a wajen. Yanzu kama ce inda Hausa ya mamaye gun, kaga za a ɗauki Hausa. Inda Kanuri ya mamaye wajen, za a ɗau Kanuri. Inda Bolanci ya mamaye, za a ɗau Bolanci. Sai ana koyar da duka mutanen wajen a wannan yaren. Za su tashi da yarensu, kuma duk abin da aka koya musu za su fi fahimtar shi tunda a yarensu ne aka koya musu. To wannan ya ɓace, sai kuma ya zamana ba da shi ake kasuwanci ba, kuma a administrative setting, a ofishi kenan da kuma aikin gwamnati, turanci ake amfani da. So yin yaren yana wahala. To menene muhimmancin adana al'ada da kuma musamman yare? Ok, to yana da muhimmanci sosai, don kamar shine identity mutum. Kowane society a duniya, kowane al'umma suna da abin da ya bambanta su da wani. To amma da yake dai ana samun dominance, wasu sukan fi wasu ƙarfi, ko su ci su da yaƙi ko kuma ta kasuwanci su shige cikinsu. So dole yaren ya ɓace. So wataran mutane za su iya farkawa su ga su ba su ma san su waye ba ne, kawai su dai ga su nan wanda kuke kwaikwayon ku ba su ba ne, kuma ku ba asalin mutanen da iyayenku an tambaye su za su iya su ce su ne wane kaza ba, saboda ba ku da yare, ba ku da abinci, ba ku sa kayayyakinku. Kaga duk ya ɓace. Kuma da yawa mutane suna ga kaman yawa ne yin wani abu yanzu kana yin yarenka ko abincinka, kuma bayan su kansu wanda kake kwaikwayon su ma su ne abincinsu da suke alfahari da kayayyakinsu. Al'ummar mu yawanci suna jin kunyan musamman da abincinsu da kayan sa da kuma shi magana ta yaren kenan. Haka ne. Ko yanzu ko tayi yanzu zaka ga misali mutum zai zo ya daura wuyan shi, bai san dai me asalin dalilin da yasa aka fara yi ba, amma zai ga yafi mishi ya zo ya saka normal kayan yaren shi. Madalla ba sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai daura. Mu ba ilimi na zamani wa, mu ba ilimi na addini wa, mu ba kirkira ta zamani wa, mu ba kwanciya ta hankulawa, mu ba rayuwa ta jin daɗi wa. Sai tsaye gwangwani da mugun gaba, sai dai hansada da aikin zamba, mu bar shirya ci da addini ba, sannan ci da ce ta aikin zamba. Wayo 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 kai co, yo kai co, gambiza da gamman bauta. Wayo kai co, wayo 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 kai co, wayo kai co, gambiza da gamman bauta. Wayo kai co, wayo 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 kai co, wayo kai co, gambiza da gamman bauta. Wayo kai co, Allah kai kada yake bautawa, ma kai co, mai bautar wani ka yayo wauta. wayo kai co, bautawa wani ka gamin bauta. wayo kai co, Rabbu tsare mu daga mun gambiza. Wayo kai co. wayo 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 kai co. Barkanmu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna biye da mu, kuna sauraron shirin dandalin matasa daga nan gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Fatiskum, na muke tattaunawa tare da barista Suleiman Hassan Gimba game da al'amura da suka shafi yarerruka da kuma al'adunmu na gargajiya. To Malam Suleiman, ko kuma ci barista Suleiman, ta dawo gare ka. To menene illolin rashin amfani da yarenka da kuma rashin adana yarenka da kuma al'adanka? Kamar yadda na gaya maka, mutane za su iya farkawa wataran su ga ba su ma gane me asalinsu ba. Kuma duk ci gaba da ake samu a duniya, in ka lura, wannan yaren nan shi yake haɗa kan mutane da har za a yi a cikin wannan ci gaban nan. Kaga India yanzu for instance suna da yarurruka 22. Dukkansu yarurruka 22 nan official languages ne a India. Sai kuma turanci sai suka ɗauke shi a official foreign language. So in dai za a yi mu'amala da na waje, za a yi amfani da turanci. A ciki kuma kowa zai yi yare ɗaya daga cikin 22 nan da ake amfani da shi suke using a gida. So in ka lura, yawanci yanzu abubuwa da suke developing da yarensu in terms of, akwai game nan chess yana ƙara ƙwaƙwalwa sosai, suna cikin na ɗaya a duniya. Idan ka duba technology,
suna cikin na gaba a duniya, a medicine suna cikin na gaba a duniya. Yanzu China magungunansu na gargajiya, yanzu akwai abin da suke kira da acupuncture, kaga har an yi incorporating na an saka shi a cikin layin magani na turawa, shi acupuncture da ake bubula jikin mutane. Mu yanzu nan idan ka zo akwai abubuwa da yawa da maybe bature baya maganin shi, nan ana iya ai maganin su jeji da sauransu. Duk wa'annan zaka ga ba a iya an mai da su a rubuce da har za a iya koya ma wani, an gagara yin haka. To shine amfanin a farfado da al'ada kuma haɗa shi da rubutun zamani, so that ko me kake yi kana documenting nashi, ana bada scientific reason behind them, ba wai sai a ce wani wanda baban shi ya yi magani zai iya yin magani ba. Komai in dai is documented za a iya kai ilimin a wani waje. Yawwa, kuma yanzu magani na bature da ba lallai ya maka mai kyau ba saboda an yi shi na jikin bature ne, amma ganyen da wani mai magani zai baka nan saboda shi muka saba da shi, zai kaga ya fi ma mutum aiki. Watan rashin adana al'adarmu ba karamar illa ba ce gare mu. Ba karami ba gaskiya, saboda komai kowane al'umma ai kamar da na faɗa suna da tsare-tsaren su. So yanzu duk wannan tsarin an bar shi an kawo wani, sai kaga kai ba nan ba kai ba can ba. Yanzu yaro idan ya tashi yasa zaka ga sai wannan ya ce ya zama maliyan, wannan ko me kawai ya gani zai iya burge shi ya ɗauka, saboda ba tsarin hanyar da aka fidda mai da zai bi. To da kai wannan batu sai na tuna ina da wani aboki wadda shi bakarkare ne, ya zo ya auri bere kaga inter-tribal marriage kenan. To abin takaicin shine ita bere bata iya yaranta ba, shi ma bai iya yaransa ba. Muke hira da su kwanakin baya, na ce to gashi yanzu ke baki iya yaranki ba, mijinki ma bai iya yaransa ba, dukan ku turanci kuke yi, so you end up ƴaƴanku ba su iya yaran ba duka biyu. To idan muka ci gaba jikaninku ba su iya yaran naku ba, haka dan ma za a rinka tafiya. So kaga wannan shi ma yana facilitating na bushewar yararruka kenan. So menene illan intertribal marriage? To kaga intertribal marriage yawanci dai bai da illa, saboda ana yin shi ne saboda a ƙara ƙarfi tsakanin dankon zumunci tsakanin communities. Zan yawanci ko a zamanin da sarakuna sukan yi haka. Yanzu in Zazzau da Kano suna da fada tsakaninsu, sai kaga an nemi yarwa ne an aura a can, sarkin ya aura, sai su zauna lafiya. To amma idan kuma kaga yanzu kamar nasu da an zo yarensu zai bace gaba daya, kaga akwai matsala kenan. Saboda yanzu is either ko su koya wa yararruka biyu, ko kuma yaran su tashi da turanci, ko kuma wanda ya fi samun lokaci da yaran shi sai ya koya musu yaran shi kuma ɗayan nashi kaga ya ɓace. Kuma abin ba ƙaramin illa ba, saboda yanzu yanda nake ga ana predicting ana harsashe kenan, nan da shekara 100 an ce by 2100 yararruka 95% da muke da yanzu za su ɓace a duniya gaba ɗaya. Kuma wanda aka yi predicting za su tashi kaga da sosai, kaga da English da French su za su fi kowanne. French zai yi overtaking Chinese, kuma kaga Chinese dai suna da population sosai. So that's an hada da wajaje da aka yi colonizing nasu. Kamar sunan kaga Nigeria zai zamana yawanci turanci ake yi, Niger zai zamana yawanci French ake yi. So a gurguje wani shawara za ka ba matasa, musamman ma Somalians da ta ambata, su ma su tashi tsaye su dukufa wajen raya al'adunsu da kuma yarensu? Domin batun gaskiya al'adunmu suna da muhimmanci sosai, shi yasa Hausawa kan cewa al'adunmu gadonmu, kuma idan ka bar al'adanka to ka bar asalinka. To ni shawarar nake ga ba lalle ya tafi wajen matasa directly ba, da yake su wannan yawanci akwai stage inda akwai fanni da mutum yake da a rayuwar shi da abu sabo yana gani zai burge shi. So best in dama da za a yi a ce shine iyaye su zama su ne madubin dubawa ga yaransu. Yadda kake dressing, abinci da kayayyakin sakawa ya zamana abu ne da yaro idan ya yi koyi da kai ba za ka jawo shi ba, don kasan wani in yana abin banzan ma bai so yaro ya kwaikwaye shi. So ya zamana dai mutum yana
gabatar da kanshi a yadda yara za su yi koyi da shi, kuma in sun koyi da shi ba abin takaici ba ne ga al'umma. Sai kuma shi wannan karatu nan da rubutu ya kamata a ci gaba da koya wa mutane rubutu, kuma al'adan karatu nan kowa ya zama na yana da shi, don kusan komai a fannin karatu mutum zai kwaikwayo shi. To amma da yake dai fim ya shige gaba yanzu, kuma ya fi sauki. Takardar da za ka yi kwana 2 kana karanta, an yi shi a fim bai fi awa 1.5 zuwa awa 2 ba mutum ya gama gani. Yau to amma yawanci illan shi ne ba al'adarmu ba ne suke nunawa a wa'annan fina-finan, kuma ko mai yaro ya gani zai ɗauka. Kuma kaga kamar yanzu su Hausa fim da su ne ya kamata suna faɗakar da jama'a kan wannan abubuwan, su ma sun je sun ɗauko al'adar Indiya da su rawa sun ne kawai shi ne suka zo suka maida, wanda ba shi yake faruwa a cikin al'umma muna gani ba. So ya kamata a ce masu yin fim da masu yin rubutu da masu zane da masu waka, yanzu kamar kaga Ala ai wakan shi is poetry yake yi, kuma yana tsara shi, kuma yawanci yana koyar da darussuka a waƙoƙin shi. So su ya kamata su ne masu koyar da abubuwan al'ada. Wannan abu da kakanni ake tun daga kakanni a ce a ba wa ɗa ya ba wa ɗan shi, ake yi by way of mouth, wannan oral literature nan su ne wannan custodian yanzu na al'adunmu da kuma literature namu, kuma su ne ya kamata su tabbatar sun kai wanda ya dace kadai yara da suke tasowa. Kai batun kallace-kallace, kuma mostly idan ka duba a matasan ne ya fi influencing, ko da way of dressing ɗinsu, mode of maganganunsu da masu sauransu. So wani kira za ka musu matasa? Ai shi ne na ce kamar su matasan kusan komai suka gani suke ɗauka. So yanzu wa'annan mutanen abin da suke providing wa matasa shine zai zama musu available. What remains dai nake ga da zamu iya cewa matasa shine ɗaukan abin al'adanka ba kaskanci bane, kuma mutum ya kamata ya zame mishi abin alfahari. In dai har suka yaka, su kuma ba za su yi shakkan su kwaikwayi wa'annan artist ɗin nan idan sun yi abu based on al'ada ba. Madalla masu sauraron mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri, kuma za mu ci gaba da adana al'adunmu na gargajiya tare da raya yarurrukanmu domin kada su gushe. A madadin shi babban bakon namu watan Barista Suleiman Hassan Gimba, kuma wanda suka bada gudunmawa shirin ya zo muku, ni Omalejan a Cimugu nake mana sallama, da fatan za ku tare mu a cikin shirin namu na gaba wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Domin shigo a cikin shirin ko kuma ɗaukar nauyin shirin, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na yanar gizo watan www.sunshinefm.com.ng, ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook watan facebook.com/sunshinefm88.1 Potiskum, ko kuma ku tuntube ni a layi na salula watan 070 6230 2616.